gari ya cika da maganar cewa a Najeriya an yi signing wani LGBT, ma'ana wannan kungiya ta lesbian, gay, bisexual da transgender ko transsexual, cewa an yi signing a Najeriyanci. Akwai agreement na Samoa wanda Najeriya sun yi signing in ba manta ba 28 ko wani abu kamar haka. Amma tare da wannan an ce sun yi attaching da takarda na cewa duk abin da aka yi signing a cikin wannan abin to zai yi amfani a Najeriya ne in bai ci karo da provision na wata doka a Najeriya ba. To in kuwa haka ne, mu muna da doka ta 2014 ta Same Sex Marriage Prohibition Act. Ni akan ta ma da ne digiri na 2 na rubutu, kuma wannan dokar ta fito clearly ta haramta haka harkar same sex marriage a Najeriya. Kuma ko da treaty ne haka umma, sannan kallo wannan abin gaba da ana magana ne a article 2 right a ciki akwai democracy and good governance da sauransu. La'alla inda wannan abin za a iya raba shi in ma zai rabu shine sai dai a raba shi a human right. Idan an raba shi a human right suna amfani da section 37, 38 har dai zuwa section 40 suna cewa ai doka a hana wato auren jinsi, wannan yayi violating constitutional right. Sai dai a Najeriya kar mu manta muna da section 45 da ya magana akan cewa duk wani abu da zai taba public safety, public morality, right of others, to a Najeriya za a breaching constitutional right ɗinka. Da haka a takaice abin da nake so na ce mu kwantar da hankali. In dai ba 'yan majalisunmu su ne za su domesticating wannan agreementing su shigo da shi ba, to ba inda LGBT za su sarara a Najeriya. To amma kar mu bari, in kun ga an yi mana wannan 'yan majalisunmu suka yi mana, shugabanninmu suna so a yi mana, kuma 'yan majalisun su yi mana. Amma wani abu ne aka yi sanin, la'alla in ma za a raba sai dai a raba shi a cikin fundamental right, amma har yanzu babu shi karara. In ma kuma da shi, to za mu yi addu'a da cewa duk wanda yake nufin ya zo ya legalizing wannan abin a cikin ƙasar mu, to muna roƙon Allah ta'ala ya mana maganinsa da abin da ya ga dama. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana maganinsa da abin da ya ga dama.